Shin malam wai mutum zai iya sakin matarsa ba tare da ya sani ba? Kuma ta yaya mutum zai saki matar tashi ba tare da ya san ya sake ta ba? Da farko dai mutum zai iya sakin matarsa bai sani ba, kuma shi bai san ya sake ta ba, kuma ita bata san ya sake ta ba, kuma haka za a zauna a ci gaba da zamantakewar aure. A tsarin shari'ar addinin musulunci, a mazhaba ta Imam Maliku a cikin wannan shahararren littafi nasa a mazhaba mai suna Muwadda Maliku, to inda mutum zai saki mace bai sani ba, ta inda zai sake ta bai sani ba, ita kanta kuma da aka saka din bata sani ba. Wasu kalmomi ne da dole sai ka je makaranta, wasu kalmomi ne da dole sai ka saurari malamai, wasu kalmomi ne da dole sai ka saurari me aka ce sannan kai aiki da su wajen zamantakewa aurenka. Don haka ma Malam Ibrahim al-Hadari radiyallahu ta'ala anhu mai littafin Hadari tun farkon fara karatun yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala filan hatta ya'lamu hukmullahi fi. Bai halatta ba ga duk mutumin da yake baligi aikata kowane irin aiki ne sai ya san me hukuncin Allah a cikin sa. Ba tara kudin aure ne farkon aure ba, ka sami yarinyar da zaka aura ba shine abin da ka fara yi zaka fara yi ba. Abin da zaka fara yi ka fara sanin cewa tukuna wannan matar da zan aura wace ce ita, yaya wannan aure, wannan matar zan aura wace ce ita, kuma wannan auren da zan yi yaya yake, me zai lalata shi a sarar addinin musulunci, me zai inganta shi. To akwai wasu kalmomi ka ce wa mataka anti haliyatun, anti bariyatun, wa habliki ala garibiki, sha'aniki asha'anukum bi ahliha. Ana jina? Bari in fara da anta haramun alayya, alhaliyatu sai ka ce wa matarka ke yar banza ce. Ana ji? To ta saku saki uku. Ka sani ko baka sani ba, ta sani ko bata sani ba. Anti bariyatun, babu ni babu ke, babu ni babu ke. Ana ji? Wannan matar ta saku saki uku. Zaman da za ku kai da ita ba zama ne na sunna ba, dole sai ta fita ta je ta auri wani, ta zauna a gidansa sannan za ta ƙi dawo a hannunka. Sannan wahabba liki ala garibiki, igiyar ki ta aure na rataya miki a wuyanki. Abdullahi bin Mas'ud sahabin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi tabbata mana da wannan hukunci. An ta haramun alayya ta saki uku. Maulana Sayyidina Ali karramallahu ta'ala wajahahu, Sayyidina Ali sirkin manzan Allah, dan uwan manzan Allah, halifan manzan Allah, sakataren manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine tabbatar mana da wannan hukuncin a cikin addinin musulunci. Yace duk mutumin da yace wa anta haramun alayya, ai ke kin haramta a gare ni, yace shika uku ne. Baka isa ka tunkuɗe hukuncin Sayyidina Ali ba, ko wai kai. Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu tarjamanin zikiri ya ce duk mutumin da ya ce wa matarsa na sake ki saki 100, sai ce to mu a ciki za mu ibi 3, za mu bar ragowar, za mu ban masa istihza'an, saboda ya yi istihza'i da ayar Ubangiji. Wannan ita ce ta cinye guda 907 ko? To wannan kenan. Akwai tamliki, na mallaka miki a wurinki yadda zaki, na mallaka miki igiyar aurenki a hannunki yadda zaki. To wannan akwai zaɓi, ba a ce uku ba ne. Amma idan wani ganganci isa ka gaya wa matarka haka, to shi kenan idan ta ce na sake ka, na saki kaina,
shikenan ta saku nawa, to anan ne ake ɗauki ba daɗi. Wala Allah a cikin zuciyarka ka ce kai ɗaya kake nufi ko ita kuma ta ce uku ne, to sai malaman suka ce ɗaya za a ɗauka a tamlika. Akwai saki na ishara wanda da yawa mun saki matanmu ba mu sani ba, sai da ko in dawowa za ta yi, amma ta su sai kai mata haka, me kenan ka faɗa me da ake nufi? Yana nufin ta fita kenan, gaskiya ne. Saki ne kawai, tambayi ka za a yi a ce to aka da maka lawu saki nawa kai mata. Akwai wanda ake masa isti'ina'i, akwai wanda ake masa dogaro. Zo ki tafi gidanku, in ka ce zo ki tafi gidanku sai a ce to shikenan. Idan ka ce ya me kake nufi da kace ta tafi gidansu sai na zo, to duk mai auren da ya tashi zai ce da matarsa kwashe kayan ki tafi gidanku ko zo ki tafi gidanku, a cikin kalmar sai ya dinga karasawa, zo ki tafi sai na zo, tafi gaban iyayenki sai na zo. Ana ji ko mutane ana ji? Zo ki tafi gaban iyayenki sai in na zo. To wannan ba abin da ya tabbatar masa da saki. Mas'aloli ne dogwaye. Kalmar farko da na faɗa ita ce za ta yi mana magani. Lalle mu tafi makaranta. Kowane abu yana da hukunci a wajen Allah. Mu je mu sanya abubuwan suke. Shi ne za mu kyautata mu'amalanmu da sarkin da ya halicce mu, ya zama ‘ya'yayenmu sun yi albarka, an samu irin albarka a wurin da ake nema. Kai kanka ka san cewa babu ko shakka irin abin da wasu suke yi a zamanin da muke ciki a yanzu yana kaddarawa 'ya'yan zina ne ko suna da iyayi. Yanzu mutumin da zai ɗauki AK-47 ya kashe mutum 40 shi kadai, don Allah wannan akwai sunna, akwai jinin sunna a jikinsa? Mutumin da zai kama ya kankanuwar yarinya yi lalata da ita ko kuma isalwantar mata da ranta, wannan zai yiwu akwai jinin sunna a jikinsa? To gaskiya asasin mu ya zama yana da kyau. Dan abin da zan iya amsa kenan a cikin wannan tambaya taka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To jama'a barkanmu da sake kasancewa da muka yi a cikin wannan tasha mai albarka. Muna ƙara tunasar da ku cewa ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Hausa Sinima TV, domin ta yadda zamu ringa kawo muku abubuwan da suka shige muku duhu a addinance. Mun gode, assalam.